بسم الله الرحمن الرحيم ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بايعكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barkan mu da saduwa wannan masallaci mai albarka masjidul mumtaz kina gurgu mai a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin talata 29 ga watan al-Muharram shekara ta 1448 wanda ya zo daidai da 14 ga watan 7 miladiya ta 2026 za mu tashi karatun littafin iziya na babban malam musulunci Ali al-Maliki za mu tashi faslun fi rashwati fil hukum babin da zai karantar da mu hatsarin karɓar cin hanci a lokacin da aka kai ƙara gaban alƙali. Idan aka yi ƙara gaban alƙali a matsayin shi na alƙali yana zaune ne a kujerar musulunci, wakili ne yanzu shi na musulunci na shari'a, yana wakiltan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Idan yanzu aka kawo masa ƙara, Imam Malik ibn Anas ya ce dukkan alƙalin da aka kawo masa ƙara ya juya dama ya kalli aljanna ce a damarsa, ya juya hagu ya kalli cewa fa wuta ce a hagunsa. Shi yanzu ya rage wa ya zaɓa wa kanshi inda alƙalanci ina zai jefa kansa. Idan ya yi daidai ya faɗa aljanna, idan ya yi rashin daidai ya faɗa wuta. Da haka Allah maɗaukin sarki ya aza alƙalanci ne saboda a samu adalci tsakanin bayin Allah da suka samu saɓani. Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka wa lidhalika khalaqahum. Mutane ba za su gushe ba suna samun saɓani da juna. In dai ana zaune dole za a saɓa wa juna. Zaka mun laifi zan ma laifi, zaka ɓata min rai zan ɓata maka rai, zaka cutar da ni zan cutar da kai. Idan har mutum ya ga an cutar da shi, ya ga yana da sarari da yalwa na ya yafe, to abin da yafi kenan. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum law khairul lisabirin wasbir wa ma sabruka illa billah. Allah madaukin sarki yace idan aka muku ba daidai ba, Allah yace ku saka da irin kwatankwacin abin da aka muku na ba daidai ba. Mutum ya maka laifi in kaga ba za ka iya yafewa ba, Allah ya ce karama da daidan abin da ya maka. Allah ya ce wala in sabartu, inda kuma in ya maka laifi da za ka yi haƙuri ka yafe, sai Allah ya ce law khairul lisabirin. Allah ya ce da wannan sakamakon da za ka samu shine mafi alkhairi ga masu haƙuri. Ladan da Allah zai baka ya fi ramuwar da za ka yi. A wani wajen Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atun mithluha. Allah ya ce mummuna ba ta da sakamako sai mummuna irinta, amma sai Allah madaukin sarki ya ce wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Allah ya ce wanda ya afuwa ya kawar da kai ya rangwame, Allah ya ce ladan sa fa yana wajen Allah. An gane? A wani wajen Allah madaukin sarki ya ce idan mutum ya maka mummuna ka yafe masa ka masa afuwa, Allah ya ce sai a waye gari ya zanka annahu waliyun hamim. Allah ya ce kaman ya zan dan uwanka aboki ma na kusa. Da haka idan aka maka laifi a musulunci kana da zaɓi guda biyu, ko dai zaɓin karama. In karama baka yi laifi ba, amma dole ya zama da irin kwatankwacin abin da aka maka. Idan ka wuce to kai ma yanzu ka yi zalunci. Shi yasa wata rana an taɓa kawo wani ƙara wajen Sayyidina Umar. Wani ya maru wani, sai ce masa ka yafe, ya ce ba zan yafe ba, ya ce hakkina ne su zo karama, amma dole ka yi amfani da irin firejar da ya amfani da ita
da irin yatsin da ya amfani da shi da irin gefen kumacin da ya amfani da shi, in ka saba kai ma kai zalunci. shi yasa manzo Allah ya ce mutasabani ma qala, wanda suke zage zage kowa yana daukar laifin abin da ya faɗa. manzo Allah ya ce alal bari, babban laifin fara laifin yana kan wanda ya fara zagi, hatta ya tayi mazlum, har sai wanda aka zalunce shi ya ƙetare iyaka. mutum ne ya zagi babanka sai ka zagi baban shi, duka ku zagi iyayenku, amma kai da ya zagi babanka da ka sai ka zagi baban shi ka zagi mamarsa, yanzu a nan manzo Allah ya ce kai kuma ka ƙetare iyaka kai zalunci. abin da ake so shine kai afuwa, kai rangwame, kai haƙuri. to shi yasa Allah madaukin sarki sai ya tsara ayi alƙalanci. an gane, alƙalai su ne wakilan Allah madaukin sarki a ban kasa. shi yasa Allah ya ce man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun fa ulaika humul fasiqun fa ulaika humuz zalimun. Allah ya ce wanda ba su hukunci da abin da muka sauka na alqur'ani mai girma, Allah ya ce mataki ne guda uku. wani kin yin hukunci da qur'ani na fidda cikin musulunci, ya zama arni ya fita. wani kuma yana matakin fasiki ne, wani na matakin azzalimi ne. wannan ana magana ne a babin yin aiki da dokar Allah. da haka idan aka maka ƙara a matsayin kana alƙali, dole ka ji gefe biyu, ka yi bincike, ka tabbatar da mai laifi, ka ba shi laifinsa gwargwadon laifinsa, ka hukunta shi gwargwadon laifinsa, shi kuma mai gaskiya a ba shi gaskiya gwargwadon gaskiyarsa. ma da yace min a'azami suhuti, na daga cikin mafi girman rashawa. kina akwai rashawoyin daban wadda ba wannan ba. ar-rashawatu fil hukmi shine rashawa a cikin alƙalanci. shi yasa malaman da kake gaske da su ka'idoji. idan mutum ya zan alƙali, ana hana shi zama a majalisa dan kare saba da mutane, dole ne. alƙali baya shiga kasuwa yin cefane, saboda mutane za su dinga cika mai leda a matsayin alƙali. wata ran kes ɗin su zai iya zuwa wajen sa kar ya ji. alƙali ba a bashi kyauta. idan ka kawo alƙali kyauta ya karɓa, wallahi ya ci rashawa, ko da kwa ba ka da pending case a gabansa. amma idan al'asul misali, zamana ɗin nan almajiri nake, ni ba alƙali ba ne, kawai sai ka saba watan watana za ka mun transfer 10,000, 20,000, 5,000, haka ne misali, sai aka bani alƙalanci. dama ka saba ban, ba sai da aka ban ka fara ba, ana yin halittar karba. amma idan baka taɓa ban ba, sai da aka bani alƙalancin ka zo ka fara min kyauta, me take nufi? kenan wata idan kesinka ya zo gabana, amma sassauci ko rashin adalci. wanda ko malamai suka ce ba sai alƙali kaɗai ba, dukkan wanda suke da alaƙa da bibiyan haƙoƙin mutane, haramu ne a musu kyauta su karɓa. 'yan sanda ne su, EFCC ne su, ICPC ne su, in dai har kes ɗin mutum zai zuwa gabanka wanda yana buƙatan ka mai adalci, ko kes zai haɗa shi da wani, to haramun ya ma kyauta karɓa, sai dai idan asali dama ya saba ma. sannan malamai suka ce idan har aka baka alƙalanci sai ya ma kyautar da bai saba maka irin ta kamun ka zama alƙali ba, haramun karɓa, haramun. shi yasa a da duk wanda wainiyar alƙali hukumar musulunci take ɗauka, ba a barin alƙali da yunwa. abinci a gidansa na wata ake ajiyewa da ƙarin kwana 10. idan kwanakin suka ƙare, idan wata ya ƙare, sai a zo a duba ston shi, duk abin da alƙali bai ci ba sai a kwashi a zuba mai sabbi, a bashi albashin da bai isa ya cinye a wata ba, dan kada hankalinsa ya je kan abin da ke hannun mutane. ka duba last 2 weeks maganar Daily Trust ko BBC ta rawaito daga Goodluck Ebele Jonathan, yace matsalar Najeriya gaba ɗaya alƙalai ne. dukkan matsalar Najeriya ce alƙalai ne kawai, saboda alƙalai suna aiki ne ma gwamnati ko wanda yake da madafin iko. duk wanda ya sauka to yanzu kuma sai yadda aka yi da shi. wala Allah magana shi gaskiya, Allah ba gaskiya, Allah ne mafi sani. an gane, to da haka shi alƙali an san shi mutum ne neutral, bai da alaka da kowa. shi yasa ba a san a ga alƙali da shugaba. lakum dinukum waliyadin.
ba a so, ba abin da ya haɗa shi da shi su yi magana babu. Lokacin da Sayyidina Umar, a da dukkan khalifa shine alƙali. Sayyidina Umar akwai ɗan shi da aka zo aka ce Sayyidina Umar, wani ya ce mishi muna magana sai na ji warin giya a bakin ɗanka. Sayyidina Umar ya ce a je a kira shi. Aka kira shi. Ya ce baba me ya faru? Ya ce ina masu bulala? Aka ce gane. Ce ku je ku bulala 80. Sai da aka sa bulala 80 sai ya ce baba mene? Ya ce an gaya min an ji warin giya ne a bakinka. Sai ya ce baba ba za ka bincika ba? Ya ce kai ɗan shugaba ne, ni alƙali ne. In ka sha bulalan nan ya wanke ka daga shan. Idan baka sha ba bulala za ta zama maka kafara ne kuma na fita a zargin mutane. In yanzu bai masa bulala ba za a ce ai dan shi ne ya ki masa bulala. Lokacin da aka samu case, lokacin da abin nan Shuraihul Qadi, Shuraih tabi'i, sai na Umar ne bashi alƙalanci. Kafin ya karɓa alƙalanci sai da ya gindaya wa Sayyidina Umar sharuɗa da dokoki duka. Sayyidina Umar ya ce ya yadda sanne ya karɓa. Kawai sai ga ranna an kawo case tsakanin ɗan Shuraihul Qadi da wani suna rigima. Tun daga ran da aka fara case ɗin, Shuraihu ya ce yaron ya daina kwana a gidansa. Yana kwana a gidansa. Saboda kar ma yaron ya samu ƙofar yi wa baban wata magana da baban zai tausaya masa. Idan kuma aka zo gaban kotu, duk lokacin da abokin husuma ke magana, Shuraihul Qadi zai kalle shi. Ina maganarsa. Idan ɗan shi fara magana sai ya ɗauke kai don kar ma fuskar ɗan ta mar tasiri ya tausaya ki masa abin da ya dace. Aka za ka ce Sayyidina Umar, Shuraihul Qadi ya yi hukunci ma ɗansa, hukuncin da bai taɓa wa wani fa kan laifin da yaron ya yi. Umar ya ce wannan dama nake tsammani a wajen shi ne ba shi alƙalancin. Aka ce me yasa kai haka? Ya ce saboda ɗana ne, dan ya gane cewa in zai yi laifi ba zan ba tsakanin shi babu sassauci. Wannan kujerar in ma in tafi aljanna in ma in tafi, kuma yaro ba zai kai wuta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu lahamin nabata bisuhuti fannaru aula bihi. Manzo Allah ya ce dukkan wani tsoka da ya tsiro a jikin dan adam daga cin rashawa, manzo Allah ya ce wuta ce ta fi cancanta da shi. Fa qalu ya rasul imasuhutu. Sabai suka ce ya manzo Allah mecece rashawa? Kala annabi ar-rashwatu fil hukmi. Manzo Allah ya ce ita ce rashawa da alƙali yake karba ya zalunci mai gaskiya, ya ba wa mai gaskiya rashin gaskiya, ba wa mara gaskiya gaskiya. Manzo Allah ya ce duk alƙalin da ya ci wannan ya ci wuta balbal. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce la'ana Allahu ar-rashi wal mutashi. Duk mutumin da ya ba da cin hanci da wanda ya bayar, manzo Allah ya ce dukkan su biyu Allah madaukin sarki ya tsine musu albarka. Bi hada tafsir qala Hasan wa Qatada wa Muqatil. Malaci wannan shine fassarar da Al-Hasan al-Basri yayi da Qatada da Muqatil game da tafsirin ayat da Allah ya magana cikin suratul Maida cewa mu'min ahli kitabi ba mun tabi qari addi ilayka ba ita ba. Allah yake magana akan as-suhut din nan. Qala ibn Mas'ud, dan Mas'ud yake cewa as-suhut ar-rashwatu fi kulli shay. Ibn Mas'ud yake cewa as-suhut rashawa, as-suhutu da Allah madaukin sarki ya faɗa shine yace ar-rashwatu fi kulli shay, shine rashawa a dukkan komai. Amma mu gane wani abu, Ibn Baz alaihi rahmatullah an masa tambaya game da wani abu da hakkinka ne. Misali ni ne aikin gwamnati sai na yi ritaya, kaga ina da gratuity da ya kamata gwamnati ta bani, hakkina ne tunda an ce daga albashina ne an tara. To amma yanzu sai mai processing din gratuity sai ce ba zai mun processing hakkina ya bani ba sai na bashi cin hanci. Yanzu ya za a yi? Ibn Baz ya ce idan ka bashi shine ya karɓi rashawa, kai baka ba da rashawa ba, saboda hakkinka ne amma ba zai baka ba sai idan ka bashi cin hanci. Idan zai yi dama aikinsa ne, an gane? Amma ya zama hakan kuma ba zai zalunci wasu ya sa fayil ɗinka a saman fayil ɗinsu while sun riga ka ritaya ba, an gane?
yanzu ne abubuwa suka lalace. Da idan kana magana da tsaffin ma'aikata da suka yi ritaya a da, wani zai ce maka fa watan da ya gama aiki watan da rabin shi ke fita, kuma daga watan gaba ya fara samun pension. Da kafin aiki ya zo ya zama abin ya zama haka. Wa qala aidan dan Mas'ud ya sake cewa huwa an yaqdi ar-rajul li akhihi hajatan. Rashawa na daga cikin rashawa shine mutum ya biya wa dan uwan shi musulmi wata bukata fa yuhdiya ilayhi hadiya. Kai ka biya masa bukata ne dan Allah, amma sai ɗauko kyauta sai ya baka. In ka karɓa ya ce ka karɓi rashawa dan ka karɓa bai baka ba sai da ka biya masa bukata. Misali, mutum ne motar shi ta kasa tashi, kuna zaune sai kuka zo tura masa mota, da kuka tura mishi mota kuna zanen bai ɗauki 1,000 ya baku ba ko 2,000 ya baku ba, sai da kuka tura masa mota motar shi ta tashi sai da ki 2,000 ya baku, yace to wannan ita yake cewa rashawa. Me yasa bai baku ba da sai da kuka masa aiki? An gane? Ai in zaka ba mutum ka bashi dan Allah. To amma malamai suka ce akwai abin da yake cewa ihsani. Hal jazaa'ul ihsan ila ihsan. Allah ya ce ai babu abin da yake zama sakamakon kyautatawa sai kyautatawa. Duk wanda ya kyautata maka ka kyautata masa. To wasu malamai suka ce a'a rashawa ba ta shiga nan saboda mutum ne ya maka alkhairi, kai ma ana buƙatan ka masa alkhairi. Qila lahu ya Abu Abdurrahman, sai aka ce ya Abu Abdurrahman, ma kunna nara zalika illa al-akhdh ala al-hukm. Yace mu da ba ma ganin rashawa sai fa karban abu a babun alƙalanci. Fa qala sai ce al-akhdhu ala al-hukmi kufrun. Yace ai alƙali ya karbi kuɗi yayi alƙalancin da ba shine yake kan tafarkin kwarai ba, yace ai wannan arnanci ne mai. Shi ba maganar rashawa bane. Shi wannan arnanci yayi. Qala ta'ala, Allah yace wa man lam yahkum bima anzala Allah, sai karanta fadin Allah da ke cewa dukkan wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, ulaika humul kafirun, wannan su ne kafirai suka fita suke arna. Qala Abu Hanifa radiyallahu an, Abu Hanifa yake cewa idan tashar hakimu, idan alƙali ya karɓa cin hanci, in azala fil waqti, yace atake daga an ji labarin alƙali ya karɓi cin hanci, yace to a sauke shi daga alƙalancin. Wa in lam yanzil, in ko ba a sauke shi ba, batala kullu hukmin yaqu bihi ba'da zalik, daga ran da ya karbi cin hancin duk hukuncin da ya a bayan karɓar cin hancin ko da yayi daidai to a rusa. Alƙali ne a 2014 bincike sai aka gano cewa alƙalin ya karɓi cin hanci. Duk hukunci daga 2014 2015 har zuwa 2026, shekara 12 ba, dukka za a rusa a cewa masu kes ɗin duk su dawo a sake review. Wanda suke prison duk a ce su fito su koma gida, za a sake sabon sitting don a gano wancan abin da ya karɓa shin bai masa tasiri ba kuwa. Akwai alƙalan da na Allah ne har yanzu, za ka same su a ƙofar gida suke zama, ba su da aiki sai review, suna treating files na cases da suke yi, ba su zama da kowa, ba a zuwa a gaishe su, ba sa shiga hurumin kowa, kuma sun yarda su rayu da abin da Ubangiji ya ba su. Kala Qurtubi, al-Qurtubi a cikin al-Jami' yake cewa wa hada la yajuzu li ahadin an yaktarifa fihi insha Allah. Yace wannan bai ma halatta ga wani musulmi yayi sabani ba kan idan alƙali aka bashi kuɗi a babin alƙalanci shi ya karɓa a matsayin cin hanci, to duk alƙalancin da yayi a bayan nan dole a rusa, saboda zuciyar shi ta riga ta gurɓace. Wallahi magana ta Allah, wasu alƙalan suna zama alƙalan ne da clean zuciya, da nufin za su yi aiki ne tsakaninsu da Allah. Su yanzu clients ɗin masu kai ƙara da wanda ake musu alƙalanci su suke zuwa su ɓata su. Wani zai zo tun yana ma tayin kuɗin da ba za ka karɓa ba, har zai ma tayin kuɗin da wallahi idan ba Allah bane sai ka karɓa.
muƙaddara mutum ne yanzu yana alƙali 500,000 tafi ƙarfinsa. Misali idan ana biyan shi alƙali ana biyan shi 200,000, 300,000, matan shi 2, yaransa 20, ta ina 200,000 a wannan zamanin za ta rike shi? Misali nake bayarwa. Ko ba cuwa-cuwa, in ba cuwa-cuwa ta za ta rike shi? Misali yanzu idan ka zo ka masa tallan za ka ba shi 200,000, tsoron Allah shi zai hana shi karba. 300,000 zai kalli ba zai shiga wuta akan 300,000 ba. Idan kes din yana da muhimmanci kace masa alƙali zan baka miliyan 10 akan wannan kes din, ka gaya min dan Allah idan ba mai zuciya ta wai zai tsira kan miliyan 10, mai albashin 200,000 sai yayi shekara nawa ya sami miliyan 10? In ana bashi 200,000 a wata a shekara tukutun ma albashi ba 2.4 miliyan ne shekara. Kenan sai yayi shekara 5 yana aiki kuma kuɗin da bai isa tara ba sannan zai samu wannan miliyan 10 da zaka bashi. An gane abin da to wani zai baka miliyan 100 ma, miliyan 200 ma, 300. Qala musannif malaki cewa wasmiyal halalu wasmiyal malu haramu sutan, an sanya wa dukkan dukiyar da take haram da suna rashawa ne, li'annahu yushitu ta'ati ay yuzhibuha, so yana tafiyar da yu Allah da'a. Me yasa? Idan aka baka yanzu cin hanci ga abin da kake gani daidai ya kamata ka yi, to zaka ki sai kai ba daidai ba. Kana kallo yanzu wannan mutumin shine fa mai gaskiya, Allah ya sani shine mai gaskiya, kai ma ka san shine mai gaskiya. Shi yasa malamai suka ce a babin alƙalanci, alƙali abubuwa da yawa sai ya hankali da su. Abu na farko shine kuka. Idan yanzu aka zo ana kes tsakanin mata da miji, idan namiji ya zo ya bayani mace ta fara bayani yadda za ta dinga sharba hawaye sai ka tsama ce mai gaskiya. Musa kai saboda zuciyar maza ce, zuciyar dungurci ai da kai. Sun makasar ne ai. Mana zuciyar dungure da maza. Amma mace fa abinda ma ba a bukatar yi kuka ce kuma da tana zabun kuka ya zo. Yasa shi alƙali da aka sai ce a'a ki fita ki gama kwanki na sai ki dawo, lokacin da ba kwa ki bai zo ki mun bayani. Ba wallahi ba rashin imani bane. Dan idan ya tsaya yana kallon kukan sai tasiri ya zama cin hanci a wajen sa. Tana yi tana majina tana tabbacewa. Sai mana sai ce Allah sarki wani kai mutumin banza ne, ka cutar da ita. Sai laifi. Idan mace ta maka bayanin abin da yake faruwa tsakaninta da mijinta ita da kai, wallahi idan baka yi hankali ba in za ka yi abin da ta faɗa, wallahi tallahi za ka tsine mijinta. Amma idan ka zo ka ji na bakin miji sai ka gane ashe wani dan aljanna ya miji wani irin wuce ce matar. In za ka haɗa suka ce ta maimaita sai ka ta fara nuku-nuku. Allah ba za ta maimaita ba saboda ta san duk abin da ta faɗa ba gaskiya ba ne. Wa yasta'siluha kuma yana tumbike gaskiya daga tushenta. Wa qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa man yakfur bil imani, dukkan wanda yake kafircewa da imani faqad habita amalu, Allah ya ce aikin shi gaba ɗaya lalace. Wa fil akhirati min al-khasirin, alahira yana cikin bayin Allah tababu, Allah ka saba ma ciki. Qila wa huwa alladhi yuhallilu harama, wanda yake Allah yake tabar da yake shi alahira shine wanda yake halattar da haram wa yuharrimu al-halala, yake haramtar da halal. Yasa Allah ya ce lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah al-kadhib inna dhalika iftara Allah al-kadhiba la yuflihun. Faslun fi adabin ukhra, mali ce ga wani fasali zai karanta wasu ladubban daban. Wa tasmiyatu inda al-akli wa shurbi mustahabba, kai basmala a lokacin da zaka fara cin abinci, lokacin da zaka fara shan abin sha mustahabbi ne ba dole bane. Idan ka yi ka samu lada, idan baka yi ba ku ci da shidan ku sha da shidan. Wannan wani abu ne da musulunci ya karantar da kai ne a babun adab. Akwai ruwayar Aisha da take nuna cewa abin da malam ya faɗa a nan ya saba, saboda a ruwayoyin da suka daga manzo Allah suna cewa kai basmala wajibi ne, dole ne.
Aisha take cewa manzo Allah ya ce idza akala ahadukum ta'aman idan ɗayan ku yana cin abinci falyaqul annabi sai ce ka face umarni manzo Allah ya bayar ka ce bismillah ina farawa da sunan Allah Al-Azim Al-Abari Al-Ma'bud yace dukkan lokacin da shari'a ta zo ma da wani zikiri iya inda shari'a ta tsaya ana ake so ka tsaya shari'a ba ta san garaje yanzu kaga manzo Allah cewa yayi ka ce falyaqul bismillah annabi cewa idan zaka ci abinci ka ce bismillah akwai Ar-Rahman Rahim anan to ba yadda ka kara ba in zaka fara cin shinkafa da wakenka dan wakenka semonka tuwon dawarka tuwon masararka shinkafa da miyarka cewa zaka yi bismillah ka fara ai mazala ya fi ka sanin Ar-Rahman Ar-Rahim amma bai kara ba akwai inda kuma aka samu zikiri mazala ya ce bismillahir rahmanir rahim kenan annabi ya fi ka sani ya tsaya da bismillah da kai ma so ake ka tsaya da bismillah idan har fa inna siya falyaqul annabi ce idan ka fara cin tuwo sai ka manta ba kai ba sai ka ce bismillahi awwalihi wa akhirihi ka ce ina cin abincin nan da sunan Allah tun daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi idan har shedan a zaman da ka ci abincin ba kai basmala ba ya fara ci da kai kana yin basmala zai amai da duk abin da ya ci wani cikin magabata idan zai fara cin tuwo baya fara da bismillah tana kan shi sai ya je rabi sai ce bismillahi awwayu aka ce misa yace saboda ya sha wahala wajen yin amai ka taba gani tana yin amai yana dariya in ana amai har hawaye yake har kuka yake yace to ya ji inda dadi ba ya ci ba ya ci haram ce sha wahala sai ya kusa gama sai ce bari haramta mar bismillahi awwayu sai fara amai da haka idan ka manta to ana so kai bismillahi awwali haka ne da zaka sha abin sha ma ana so kai bismillahi awwalihi wa akhiri in ka daga ka fara ba kai basmala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sake cewa duk abincin da kuke ci shaydan yana samun damar ya ci abincin matukar ba ku yi basmala ba idan kun yi basmala wannan abincin ya haramta a gare shi akwai wani yaro sahabi matashi da yake gidan annabi sunan shi Amr bin Salama wata rana sun zauna su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin tuwo da sahabban shi banyan su da kananan su yasa malamai suka ce a babin tarbiyya ana so uba wani lokaci idan an zubo abinci ya ce yaran shi gaba ɗaya ku zo ku taru mu zauna mu ci kamar ni da sahan ma sai mu zo din mu zauna mu ci tuwo tare a nan akwai abin da yake so ka dinga mura'at ka dinga kula sun wanko hannu ka kula suna wanko hannu ya zaman cin abincin suna yi da zama mai kyau ko suna zama mara kyau suna zama mai kyau suna yin basmala suna yin basmala ya yanayin adab na kiyaye cin abinci suna yi suna yi suna cin abinci daidai ko suna ci yayi yawa zaka kula idan sun gama suna yin alhamdulillah ko ba sa yi duka kula anan wallahi maganar gaskiya kanurai sun ci riba wallahi idan ka je ka gidan kanuri mala sun kuto abinci da kanurai yawwa in ka je za ka gana ci abinci da kanuri za ka ga yaro shi yake rike tiran idan ya rike tiran kuma kan shi ba zai daga kan irin na iyayensa ba za ka kan shi ya sunkuya baya daura akan tiran kan shi a ƙasa kuma idan yana cin abincin a nitse yake ci kuma baka isa ka tashi ka rubba kan tire ba malaya kai ka nuri ne ya haka ne ko ka je ta magana sai ka rike kwanan ya gama kuma idan an gama cin abinci zaka kawo ruwan wanke hannu kowa ya wanke inda ya zube zaka bi gaban kowa ka tsince in ka tsince ka zuba a tiran sannan ka ɗauki kwanan ko tiran ka kai wajen wanke-wanke baka isa ana cin tuwo kana tsalle-tsalle da hannunka akan tire ka ga nama ba babu shi yasa manzo Allah ya ce ya gulam masha Allah
wallahi good wallahi. Manzo Allah ya ce ya Amr ibn Salama ya gulam, manzo Allah ya ce ya kai yaro karami samillah, za mu ci abinci to ka ambaci Allah. Wa kul bi yaminik, manzo Allah ya ce ka ci da hannunka na dama. Ba ci abinci da hannun hagu. Cin abinci da hannun dama sunnar manzon Allah ce, saboda wannan hannun yanzu ka je ka wanke bayan gari da shi kuma ka zo ka dangwala a cikin fu. Ƙwayoyin cuta da suke jikin hannun naka gaba za su koma cikin tuwon. Kuma sannan kai ma da kazanta ai ɗazu kaga kana wanke bayan gari kuma gashi kana sa a baki. To sai manzo Allah ya sanya wannan hannun nashi na cin abinci da sha, wannan hannun kuma na kazanta. Da haka manzo Allah ya ce ka ci da damanka. Wani sahabi su suna cin abinci da manzo Allah, sai ya ce kai ban Allah ka ci da dama mana. Sai ce manzo Allah ba zan iya ba. Manzo Allah ya ce ba za ka iya ba to ba za ka iya ba. Hannun lafiyan ta karau irin ka san akwai yan gayu ai da suna gani ci da hagu yanzu ya zama ma yayi kamar wani boko ne ai. Mutum ya zo yana cin abinci kaga yana ci da hagu kamar wani fashion ne, kamar wani aji ne, kamar wani class ne. Ya zama tuwon ma da hagu zaka ci. Gashi ya yanka da fork, ya yanka da knife amma zai diba da hagu zai diba. Ba burgewa bane ba. Aina? Olo school? Oh, da hannu hagu ake sa? Saboda hannun hagu? Wata hamidu inda intiha, sannan kuma ana so idan gaba cin abinci, ana so ka gode wa Allah. Wannan abincin da ka ci, akwai dubbinai irin ka sani ma Allah bai ba su ba. Allah ya ce a fara'aytum ma taharuthun a antum tazra'una am nahnu zari'una. Allah ya ce shin ba ku ganin abin da kuke nomawa ne? Allah ya ce shin wai ku ne kuke tsirar da zangarniyin ku ne masu tsirarwa? Duk abin da bawa ya san shine tuna ƙasa ya binne. Allah ne zai saukar da ruwan sama? Bacteria da za ta lalata ta rubar Allah ne ya sanya ta cikin ƙasa? Allah madaukin sarki shike fitar da zangarniyar, Allah madaukin sarki shike kula da ita, Allah shike zamar da ita mai amfani, kuma kaga wani in Allah. Duk manomi anan ya san haka. Da amfanin da tsawon shi ya kai kololuwa da wanda tsawon shi yanzu ya fara idan lokacin fidda kai gaba ɗaya tare suke fidda kai. Da karamar da babbar in dai lokacin fidda kan yayi tare za su fitar. Fama wallahi azim ba yanwa akwai abin da idan bawa yana kallo na halittun Allah ya kai ya gode wa Allah ya kara masa imani. Bari baka wani misali yanzu bayan misalin fidda zangarniyan nan. Akwai tsuntsun da ake ce mishi crocodile bat. Dan karami ne ya dan fuka na girma da kadan crocodile bat. Allah madaukin sarki ya tsara rayuwarsa a abincin da yake ci shi. Dukkan lokacin da ka duba kada dai ka san nama take ci. Da kuma abubuwan da suke da alaka da jini da kashi. Amma idan abu ya makale wa kada a baki, Allah take yazo. Daga ta ganshi ya ganta kawai za ta bude mishi bakin. Zai shiga bakinta duk inda garin cin kashi yacce kuma ta a jikin dadashi, ko kashi yacce kuma ta a jikin harce, ko yacce kuma ta a saman gandanta ko handanta, wallahi zai bi gaba ɗaya ya zare ya jefar mata waje. Wallahi malam yaya. Sannan idan ya ga wani kara da bai kamata ya zama yana jikin bakinta ba kaf, zai biya tsince mata ya tsaftace bakin nata sannan ya fita a bakin, kuma ba ta taba gatsawa ta rufe shi dan mai amfani ne a wajenta. Haka idan ya ga dorinar ruwa, ita ma tana ganin shi daga ya ganta zai sauka a kanta, yana zuwa da ta bude mishi bakin kawai ta rike. Ba ta taba cinye wannan, amma duk nama da kada na ci. In nama ya shiga bakinta kawai ya zama tuwo, amma banda wannan tsuntsun, saboda amfanin da yake mata. Haka ita ma da ruwan ta bude baki, in ya shiga zai tsince mata duk abin da is unwanted. Kan tana cin itace, tana cin kara, idan wani karan ya shiga tsakanin haƙori da haƙori zai sa ƙarfi har sai ya cire. Wani lokaci in ya cire mata fa a jikin harcen ta garin cin kara, in ya fasa mata harce,
ya makale a jikin harcen, garin cirewa in ya zare harcen har sai ya tsitar da jini, amma ba zai tashi ba kuma ba za ta rufe bakin ba, kuma shi baya tsorata, zai shiga har wajen makogoro in ya hango abin da ya kamata ya cire, ya zare abin gaba ɗaya ya fitar. Allah ya tsara haka ne wannan sun ya tsaftace bakin su, kai ya Allah ba zai kula da kai ba. Wanda ya taba kallon haihuwar barewa, duk wanda ya taba haihuwar barewa ya san akwai wani abu da Allah ya tsara wadda Allah ne kawai yake kula da su haka. Idan barewa za ta haihu a tsaye take naƙuda, kai da misali ba, a tsaye take naƙuda, ba za ta zauna ba, in za ta wuni tana naƙuda ba ta zama, za ta fara naƙuda a tsaye har yaro ya fara fitowa a tsaye. Lokacin da ya rage yaro ya zo rabi, za ta fara tafiya, dan tana naƙuda ba ta tafiya. In ta fara tafiya, wannan tafiyan ke simplifying ma yaron fita. Idan ta hango yanzu abin da ya rage kai ya fito, saura kafafuwan baya guda biyu, Allah ya sa mata fikrar da idan ta tsaya a tsaye ya faɗo kuma yaron zai iya karya wuya, to sai an zo wannan matakin sai ta tsugunna. In ta tsugunna za ta ɗaga bayan sai yaron ya sauka. fa fi kulli shay'in lahu ayatu tadullu annahu al-wahid. To shi yasa ake so ka gode wa Allah, saboda ubangiji ya maka ni'imomi kai a matsayin ka da sai Allah ya ce in ta'udu ni'matallahi. Yanzu wannan abincin da ka ci ya ka gode wa Allah. Akwai wanda yana da abincin da ya fi naka kyau da daɗi, an gama duk alatu, wallahi bai sai ɗanɗana ba. Ka ji aminci a asibiti, kaga tuwon da ake girko masu kuɗi marasa lafiya, za a kawo abinci kula 5, farfesun kaza, farfesun kifi, farfesun jela, farfesun kayan ciki, farfesun kaza, wallahi bai isi ci nama ɗaya ba. Za a haɗo shayi da in ana juya shi kamar ana zuba kunu ne a cup, amma wallahi bai isi ɗanɗana ba. Kai kuma gashi na ubangiji ya baka lafiya har da extra, kuma Allah sai bai ba mana, kai kuma Allah bai baka tuwon banye ga dama, sai baka dumamanka da safe, gabzan kamiyar kuka ko da tsarka miyar kuka. To idan ka ci, ko da baka ci mai daɗi ba, ka gode wa Allah, don wani Allah ya bashi mai daɗin ma ya gagara ci, wani kuma irin nakan da kare na Allah wadda sarki bai bashi ba. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa da wani mai kuɗi. An ci abinci, ka san makwarar masu kuɗi ana samun kashi ai, in ba haka bane. Wata mata ce wani bawan Allah ya zo wucewa, sai ya ganta akan bola, tana tsintan irin kashi da aka farfasa din nan. Da ya wuce ya je wajen wani mai nama gaba da bolan kaɗan, sai yake tambaye mai nama, ni wannan matar bai take tsinta akan bola ne haka? Sai ce wannan matar kullum sai ta zo kan bola nan ta tsinci wannan kasusuwa. Sai shi mutumin ya ce gaskiya sai ya tambaye ta me take tsinta akan wannan bolar. Da ya zo ya tambaye ta ce bai Allah me yake tsinta ne akan wannan bolar? Sai ta ce a'a babu, su ne tsakaninta da Allahnta. Shi dai sai yake fahimtar kamar akwai wani abu da ya kamata a ce shi take, tunda kullum ta tsinta. Da ya matsa sai ta ce mishi, da ka ganin nan mijina ya rasu, ya ban da yara marayu guda 4, dukkan su ƙanana ne, ba su kai su nema min ba, ba mu da abin da za mu ci. Idan na zo wajen wannan mutumin ya faffasa wannan kashin, dan kashin da yake zuzzubewa yana ɗibowa ya zuba akan bolan nan, ni kuma sai in ɗebi wannan kashin sai in zuba a leda, idan na je sai in sa a ruwa in ɗaura wuta, sai in tafasa wa yaran kashin, sai su tsotse kashin, sai su shanye ruwan, sai kuma gobe na ƙara zuwa na ɗebo wannan kashin. Ya hayyu ya qayyum. Mutumin nan mai zuwa ya siya naman yana da mara lafiya, da likitoci suka ce wa mara lafiyan an ba shi date na ba zai wuce 14 days, yana da kansa, cewa zai mutu. Sai ce ya Allah, zan taimaki wannan baiwar taka ya Allah da abinci. Allah na yi tawassu da shi, idan ka karba ya ubangiji ka ba wa mara lafiya na lafiya. Yace ya Allah zo mu ji. Ya je gidanta ya tara mata kayan abinci, shi daga yau karki ƙara zuwa kan bola, duk abin da kike bukata na abinci yana kaina, na miki alƙawari. Wallahi daga ranan rashin lafiyan dan uwan nashi ko mahaifinsa ne ya fara yin baya, kafin 14 days rashin lafiyan ta warke.
likitoci sun ce 14 days zai ne yanzu da ya ciyar da mutum abinci ya zama sanadin me ai shi sa ka ji duk inda ga ubangida sai ya ce wa ma anfaqtum min shay fa huwa yukhlifu ku ciyar wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura karkare na fa manzo Allah ya ce ruwa wannan ka ba wa mutum ya sha ya jika hantarsa annabi ya ce sadaka da Allah zai baka malaika jibril ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata rana ubangiji ya tambaye mala'ikunsa yace ku gaya min abin da yafi kome malada mala'iku suka fara kira wanda ya kira sallah wanda ya kira kaza wanda ya kira azumi wanda ya kira Allah madaukin sarki sai ya ce it'amu ba'am shi yadda abinci ka dafa tuwo ka kira bayin Allah kowa ya kunce ta zugensa ya ci kaman ba gobe kuma ka shirye mai kyau wallahi to yasa ga manzo Allah ya tsara idan Allah sai tsara mana idan ka gama cin abinci ka ce mai alhamdulillah saboda ubangiji ne ya baka lafiyar ka cin ya hanu lafiyar ci ya baka abinci wani Allah bai bashi abinci ba kuna gane karatun duk yanda Allah ya baka karkare na wani na neman nakan ma ya rasa nawa ne zaka ga gidan masu yan watso kashi wani ya dauka yana tsotsa shi bai da bukatar kashin ga wannan bukatar sa bisa ana so idan ka ci abinci ka gode wa Allah saboda ni'imar da Allah ya maka na ci din wa ya'kulu wa yashrabu bi yaminihi ana so ka ci ka sha da damanka ba a son sha da hagu ba a so dan shi din da yake sha da hagu shi din da yake ci da hagu wala yanfuku fi ta'ami wash-sharabi ba a so kuma idan kana cin abinci kai busa a ciki haka ko kai numfashi a ciki ba a so shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba ganin wani sahabi na hura mutane ya ce kar ka hura ba kyau saboda datti da ƙwayoyin cuta da ke fitowa daga cikin cikinka kana maida cikin ruwan cikin shayin cikin abincin kuma kana ƙara maidawa cikin cikinka ba a so kada ka yi busa kada ka yi numfashi a ciki wala basa bi shurbi qa'iman babu laifi idan kana da bukata ka sha ruwa a tsaye wata na sai na Ali hadisi sai Bukhari aga ya sha ruwa a tsaye yace nayi haka idan ku gane cewa ba laifi bane sha a tsayen annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha a tsaye annabi ya sha a zaune amma wanne aka fi so Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yace shiriyan manzon Allah shine shan ruwa a zaune saboda ya fi lafiya idan kana shan ruwa a tsaye hanjinka a tsaye timbinka a tsaye kawai ruwan zai ga kwararuwa cikin timbinka ne amma lokacin da ka zauna wata flu lokacin da ka zauna yace cikin ka zai dan tattara a waje guda in ka sha ruwan sai zan ya tsaya cikin timbinka zai maka amfani wa yahrumu ala rijal lubusul hariri haramun ne ga masassa kayan alhariri wani kaya ne mai sheki mai kyalli na mata ne mata ya halatta su sada masu yan kwalliya ne wal julusu alai haramun kuma ka zauna kan alhariri wattakhattumu bizahabi wa bima fihi dhahabu haramun asa zoben azgwal ko kuma ai cotton karfe ne amma an masa kwalliya da gwal namiji haram yasa mace fa ya halatta mazala yace na haramta gwal ga maza al'ummata halali ga mata su mata yan al'aumai shi filiya wa fi sami gari mubin mata yan ado ne idan malam ubangiji ya sa kana da wadata matarka ta sa gwal wallahi tallahi idan ka kalle ta ka san wannan din gwal Halo Usman kana son moriya fa ko kuɗi bai zo ba lokaci gobe kure fa ko na yin kuɗin Allah ya kawo su masu albarka Allah sa kai hana ka zuwa karatu wa yustahabu an yabda fi lubusin alihi bil yumna ana so mustahabbi in zaka fara sa takalmi ka fara sa kafar dama in zaka cire ka fara cire kafar hagu wa fi khal'ihi bil yusra in zaka cire ka cire kafar hagu wala yamshi fi nalin wahid ba so kai tafiya cikin takalmi guda me yasa saboda zaka dinga kasko zaka na dingishi ba so kuma an so fa mustahabbi a musulunci wata rana in babu cutura ka dinga tafiya ba takalmi annabi yakan yi tafiya mai nisa a cikin garin Madina ba takalmi a kafafuwan shi aqabul bitawadu ina baka tawali
yanzu kamar a cikin gidanka babu abin da zaka taka mai cutarwa kayi tafiya da kafa. Annabi yana tafiya da kafarsa, yamshi bi na'alihi mutana'il wa ghayr mutana'il. Annabi yana tafiya da takalmi a garin Madina, sabai ko sun mishi takalmi sun kawo masa, yace kuma da shi ba, ai na san da shi na fito. Tafiya takalmi, tafiya ba takalmi saboda tawali. Sannan ma da yake cewa wala yaqifu fi illa lil darura, kuma ba a so ka tsaya cikin takalmi guda sai da larura. Wa yahrumu al-la'ibu bi shatranj, haramun ne, an haramta kai wasan lido. Mun san lido ba? Ban ji ba? Annabi ya taba ganin wasu suna wasa da lido, yazo ya wuce. Manzo Allah ya ce wa'annan wasan da suke da lidon nan, Annabi ce daidai yake da suna cakuɗa hannunsu a cikin nama da jinin mushen alade. Za a gane shi kar a watsa. Lidon waya malam haramun ne, shatranj lido ne. An yi caca ba a yi cacin shi, malamai suka ce haramun ne, saboda daga yin na wasan ba na cacan ba ake zuwa a fara yin na caca. Idan mutum yanzu ya kware ba na caca ba, iyawar shi za ta kai shi fara yin caca. Duk wanda ka san ya iya word ba a cace fara koya ba. Duk wanda a kile fara, duk wanda ya kaga yana cacan word, to ba a karan farko yau ya fara wadin da cacan ya fara ba, a'a sai da ya tsaya ya koya a na wasa a farin nan tukunna, har yazo ya fara kuma wannan jan word din, har yazo ya fara kuma wannan mai karta barakallahu fi mai hotuna na China nan. Kaga kenan wasan ne yake kai ga zuwa ga aikata na kuɗi. In Allah ya fi maka ba kyau, wallahi ba kyau. An tambayi malamai da ya game da lidon waya, suka ce haramun ne. Ai kaman bugun ƙasa ne da ake yi a ƙasa tun mutanen da bikon gana. Da a ƙasa ai malaman tsubu suke yi, yanzu ba ta koma waya ba, sai ka ce tunda a waya ake halal ne? Haramun ne ai. Shi abin ne kawai matsala, ba da ya aka yi shi ba, kawai shi ne kawai haramun ne. Wa yahrumu taswiru ala sifatil insan, haramun ne kuma a yi mutumi a surar mutum, haramun. Mutumi ka zo ka yi shi a surar mutum, da laka da roba da waye. Sai dai idan yarinya ce karama za ta yi wasan shi bata balaga ba, wannan malamai suna cewa babu laifi. Aw ghairihi min hayawanat, ko kuma yin mutumi na wasu dabbobi, haramun ne. Amma idan yarinya ce karama ko yara ne basu balaga ba za su yi wasa da shi, wannan malamai suna ganin babu kuma, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa ya samu Aisha da ya tsana tana yin wasa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata Aisha wannan fa ce, ya manzo Allah wannan ai dakaru ne. Akwai da ta nuna mishi wani ma doki da fiffike, wani tsatsanin doki da fiffike. Manzo Allah ya ce Aisha ya kuma naga doki da fiffike. Tace ta ya manzon Allah baka san cewa Annabi Sulaiman yana dokin da yake da fiffike ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam mata dariya. An gane? Da haka haramun ne in ba babba yayi amfani da shi, in yaro ne wannan babu komai, amma in dai har babba ne haramun ne amfani da shi, amma yaro babu komai. To sai mu tashi fi adabi salamu listizan ko? Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita